ga bidiyon nan ya taba hannunsa mai albarka ya yi lakin ya sharing Allah dan tsarkin nafsu zakiya manyan bukatunsa guda uku Allah ka biya masa dan darajar wanzuwan annabi a gaibiya a yi min sharing da yawa al'umma musulmi su amfana. Akwai mutumin da yake cewa shi kuɗi ke so yi ko ta halin kaka, kuɗi ke so yayi ko ta halin kaka. To wallahi kaga bidiyon nan naka ne, na rantse da girman Allah da ya halicci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam in kai wannan sirrin wallahi sai ka samu kuɗi ko ta halin kaka yanzu ba tare da bata lokaci ba dan uwa. Abubuwa guda hudu zaka samu, zaka samu. Na farko zaka samu waya tumakuri, ka same shi kai kaman sashi uku zaka same shi. Idan ka same shi kai sashi uku zaka samu kuɗi dala na America da Europe da naira zaka hada ka kona. Idan ka kona zaka je ka samu rami a bayan gari zaka fita da shafi daga sai kafa ya dauke zaka je bayan gari kusa da makabarta zaka tona rami. Idan ka tona wannan rami ya kai girma tsawon haka sai ka zuba wannan diddigan kudin abin da ka faɗa, sai ka faɗa abin da kake so a nan sai ka zuba wannan shiwat makirin ka zuba shi a ciki. Idan ka zuba sai ka binne ka dawo gida zaka ja uridin min makalaha wa isa'iha wa humiha wa adasaha wa basalaha zaka yanda na karanta kafa 11 sannan ka karanta bi anna rabbaka awyala wa qala linsanu ma la yawma zinta da aka fara wa akrata da skala 11 haka sai ka kira irin kudin da kake so wallahi anan zaka same shi yanzu wannan sirrin ba shi a ciki amma isharar da yawa al'umma musulmi su amfana da Allah duk wanda ya iya ma annabi salati ya samu sallallahu alaihi wasallam a comment.